sannan na biyu bayan bayyana tsiraici shine fesa turare mai tashin ƙanshi wanda zai dinga jawo hankalin mutane zuwa ga mace. Turaren mata shine wanda ƙanshinsa ya ɓuya, launinsa ya bayyana. Turaren maza shine wanda launinsa ya ɓuya, ƙanshin ya bayyana. Kenan mace za ta iya sa body spray wanda zai hana ta wari in ta shiga cikin ƴan uwanta mata, amma turare mai tashin ƙanshi wannan na sawa a gida ne, ba na sawa in za a fita bane. Sannan bayyana kwalliya, wata za ka ga ta rufe tsiraicin amma kuma ta yi kwalliyar da guraren da aka ce a bayyana da tafin hannu ɗin da fuska, wannan an masa ƙunshi kala-kala, an kawo awarwaro da manduwa, kayan ƙyale-ƙyale an sa, fuska kuma da an cika ta da wasu abubuwa su ma masu ɗaukan hankali, masu wato sawa dole sai mutum ya kalla ya kuma kalla. Kuma an ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana ƙawarsu sai ga waɗanda Allah ya lissafa ɓangare guda 12. Daga ciki akwai mijinta, akwai babanta, akwai baban mijinta, akwai ƴaƴanta, akwai ƴaƴan mijinta, akwai ƴan uwanta mata, ƴan uwanta maza da ƴaƴan ƴan uwanta maza da ƴaƴan uwanta mata, da kuma mata da ƙananan yara da makamantan waɗanda ba su da buƙatar mace, kamar tsofaffi da marasa lafiyan da ba sa sha'awa da makamantansu. To kun ga ashe kenan da tsiraici da kwalliya da turare da rangwaɗa murya in za a fita a dinga rangwaɗa murya a waje, wannan yana cin abubuwan da suke jawo zina. Ko ƴarka ko matarka ko ƴar uwarka ka batta za ta fita, ta caɓa kwalliya, ta bayyana tsiraici, ta fesa turare, tana tafiya tana yanga tana rangwaɗa murya, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asminatil bukhti la yadkhulna aljanna wa la yajiduna riha. Sannan kuma na biyar, wata inda za ta ɗin guri ne za a je a cuɗanya tsakanin maza da mata, ana shaƙa mata ɗoyin hammatar ƙatti, ita ma tana shaƙar ɗoyin hammatar ƙatti, haka za a je a cakuɗa ta a cikin maza. Wata kuma za ta je ta shiga wani gurin da ba maharam daga ita sai wani wanda ba maharam ɗinta ba, to dole shaiɗan ya zama na uku, ko ya ziga ta taɓa shi ko ya ziga shi ya taɓa ta, kuma ɗayan ana taɓa shi dariya zai yi, saboda haka daga nan shaiɗan ya samu ƙofar da zai sa a aikata alfasha. Na wata kuma za ka gama za ta je tana rungumar maza ko tana miƙa musu hannu suna gaisawa, wanda wannan ittisal ɗin, wannan saduwar, wannan communication tsakanin haɗa hannu da hannu, shi ma na mata da namiji da ba maharaminta ba, shi ma wata ƙofa yake buɗewa mummuna. Kun ga waɗannan su ne ɓangarori guda 7 na mata in suka fito waje da su, to sun buɗe ƙofar zina kawai.